A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Alhamdulillah, ina so in yi amfani da wannan dama in yi ma jama'a bayani musamman akan yan wasu abubuwa da suke faruwa a cikin wannan yan kwanaki. Sanin kowa ne, a jiya jami'an tsaro sun zo sun tsaya kofar gidan mai martaba sarkin Daura, sun rufe gida ba shiga ba fita. Wannan yasa mutane ake ta surutu, ya jawo cece kuce a social media da ma bugo mana waya da ake daga wurare da dama dan a tambaye mu me ke faruwa. To ina so in yi amfani da wannan dama in tabbatar da al'umma baki daya babu wani abu da ke faruwa sai alkhairi. Akwai kyakkyawar fahimta da soyayya da fahimtar juna tsakanin masarautar Daura, musamman mai martaba sarki da kuma gwamnatin jiha da ma tarayya baki daya. Wannan abu da ya faru yana da alaka da rabon abincin kayan azumi da aka yi, wanda mai martaba sarki ya kafa kwamiti, wanda ni ma ina cikin kwamitin, ya sa a raba abinci musamman ga talaka waɗanda ba su da ƙarfi. To kuskuren da aka samu wajen wannan rabon abinci, mutane sun dinga taruwa da dama, sama da mutum 1000 sun taru sun zo, kowa na so ya karbi wannan kayan rabo. Kuma babu shakka halin da ake ciki da wannan ciwo na zamani ya sa gwamnati ta ga akwai haɗari cuɗanyar da ake wajen karɓar wannan kayan abinci. Suka yi mai martaba magana, suka ce da Allah suna neman a tsaye da wannan rabo domin akwai haɗari, saboda mutane kada a yi cuɗanya da wanda yake da ɗauke da wannan cuta. Nan take mai martaba sarki ya kira kwamitin ya ce maza a tsaye da wannan rabo, a sallan mutane kuma kowa tafi gida. Sannan kuma gwamnati suka aiko da jami'an tsaro cewa su zo su rufe wannan kofa saboda mutane masu shigowa da fice, don a yi controlling movement na mutane, don mutane sun yawa a jiya. Shi yasa suka zo suka tsaya a wannan wuri, amma ba da wani abu ba. To wannan abun ya sa mutane waɗansu daga cikin 'yan uwanmu na jini suna amfani da wannan dama suna yaɗa ƙaryace da maganganu waɗanda ba su kamata ba, wanda su kawo rudani a tsakanin al'umma, wanda su kawo rikici da rashin fahimta tsakanin gwamnati da masarauta, saboda suna da wani ƙuduri ko wani abu a ransu. To babu shakka wannan abu naku ba zai tasiri ba, kuma dukan wanda ya shuka alkhairi a ko'ina ya sani zai girbe shi, kuma in ka shuka sharri to za ka girbe shi a ko'ina. Mai martaba sarki sanin kowa ne, duk wanda ya san shi a Najeriya. In za ka ɗauki sarakuna guda 3 waɗanda suke da biyayya ga gwamnati, sarakuna waɗanda suke ma gwamnati addu'a, sarakuna waɗanda suke ma talakawa bayani da fahimtar da talakawa akan ƙudurorin gwamnati, in ka zo kan mai martaba sarki ka zo ƙarshe. Sarki mutum ne wanda yake da haƙuri, mutum ne wanda yake da bin umarnin gwamnati. Ba wani abu da gwamnatin tarayya ko jiha ko ƙaramin hukuma za su zo su ce mai martaba sarki ya ba da haɗin kai a shi, sarki ya ce ba zai yi ba. Kowa ya san wannan, duk wanda ya san sarki ya san wannan. Wanda ya faɗi wani abu aka san haka, ya faɗi son zuciyar shi ne da abin da ya ga dama. Saboda haka tun daga lokacin da wannan al'amari ya faru, suna yaɗawa suna cewa an so a ɗauka samples na waɗansu daga cikin wanda ake zargin sa ɗauke da wani ciwo, mai martaba sarki ya hana. Wannan magana ba gaskiya ba ce ba. Mai martaba sarki bai taɓa hanawa a ɗauka sample ɗin wani ba, illa ma shi sai dai kira ce a zo a ɗauka sample ɗin mutane. A lokacin da aka sami kes na farko, Dr. Ali wanda ya rasu, NCDC sun zo Daura sun sami mai martaba sarki sun ce an sami kes guda ɗaya a cikin garin Daura na likita wanda ya rasu. Saboda haka za su je su ɗauka samples na iyalin shi sannan su killace su. Mai martaba sarki ce yayi daidai, ya haɗa su ma da waɗansu daga cikin mutane, ya ce a raka su je su yi aikin su. Bayan sun tafi, mai martaba sarki ya kirawo ni ya ce min ni ma likita nan ɗan buran wanda ake zargin ya rasu da wannan cuta ya zo ya min allura, saboda haka ka kirawo likitocin nan ne ma su zo su ɗauka sample na su auna ni, sannan su ɗauka samples na waɗansu daga cikin fadawa waɗanda suke ma'amala da shi wannan likitan, su ɗauka sample ɗin su auna su. Kuma waɗannan mutane da ke NCDC na kirawo su suka zo gidan sarki. Dr. Kabir shi shine daraktan na NCDC da kanshi suka zo suka ɗauka sample na mai martaba sarki, suka ɗauka sample na dukkan fadawan da suke kusa da mai martaba sarki, sarkin dogare, su malafa, su mabu, dukkan gaba ɗaya. Ni ma an ɗauka sample ɗina, kuma result ɗin gaba ɗaya ya fito, gabaki ɗayan mu result ɗin mu was negative. Aka ce lafiya ƙwalau, ba wanda yake ɗauke da wannan ciwo. To kaga idan har mai martaba sarki zai ce a auna shi, zai ce a auna mu, za a ɗauka sample, to wanda zai ce sarki ya hana auna, kaga wannan magana ba ta da tushe kuma ba gaskiya ba ce ba, wanda yake faɗa don wani abu na ran shi. Sannan bayan nan
an samu lokaci bayan kamar sati biyu Allah ya wa mahaifiyata rasuwa. Bayan ta rasu maganganu suka taso, wani ambasada ya je rubutu, ake rubuta cewa wannan baiwa Allah ta yi tafiya, ta je Ingila, daga Ingila ta je Dubai, daga Dubai ta zo ta kamu da ciwo ta rasu. To wannan magana ba gaskiya bace ba, kuma na yi mamakin yadda aka yi mutum kamar matsayi kamar na ambasada ma a ce na irin wannan rubutun da ba shi da ban san daga inda ya sami source din shi ba. Wannan baiwa Allah tun da Allah ya halicce ta ba ta taba zuwa Ingila ba ma ta taba zuwa Europe ba, kasashen Turawa ba ta taba zuwa ba. Inda take zuwa Saudiya ce, kuma rabban da ta je Saudiya ta kai tsohon wata 6 wata 7 kafin ta rasu. Sannan tun da ta dawo daga wannan Saudiya din, ko garin Kano rabban da ta je ta fi wata 5 ko 6. Tana zaune a gida, duk wanda ya san mahaifiya ta san cewa ta daɗe da ciwo a jikinta, ba ta da lafiya. Sannan daga ɗakin da take ko falo ba ta iya fitowa, barantana saka gidan sarki ma ba ta iya fitowa, ko falonta ba ta iya fitowa. Daga ɗakin ta kan ganta sai ban ɗaki, wani lokacin ma sai an taimaka an ba ta abinci a ci, an ba ta abinci ta ci a bakinta, an taimaka mata ma wurin yin wanka da sauran abubuwa. Saboda haka ta daɗe tana fama da wannan ciwo. Akwai lokacin da nan da shekara ɗaya ma mun mafid da mun ɗauka matan a lokacin ta rasu, dan ta kai kusan kwana 7 a cikin ICU. Ta daɗe da ciwo, amma wannan lokaci Allah ya ɗauki ranta. Saboda haka mu musulmai ne, mun san cewa duk mutumin da Allah ya ɗauki ran shi cikin annoba, kuma wannan annoba ta zama ce silar ɗaukar shi, ya yi shahada. Na haka mu a matsayinmu na 'ya'yanta abin alfahari ne, abin gode ma Allah ne idan har wannan ciwo ya sanadiyyar mutuwar mahaifiyarmu. Mun gode ma Allah, muna addu'a Allah ya karɓi shahadarta, Allah ya gafarta mata, Allah sa ta huta. Amma muna son mutane su fahimci gaskiyar magana yadda take. Bacin nan Allah ya mata rasuwa, NCDC sun zo saboda wancan rubutun da aka yi na wancan ambasadan, da kuma waɗansu daga cikin mutanenmu na gida na jikinmu waɗanda 'yan uwa ne suke bi suke yaɗa irin maganganun da bai kamata ba saboda wani ra'ayinsu, suka zo suka ce suna son su ɗauka samples na mutane a wannan gida. Muka ce musu to a wannan hali da ake ciki, da ni da kwamishina gwajo-gwajo da ma Saddaunan Daura a lokacin, a wannan hali da ake ciki, mai martaba sarki ba daɗi mu mishi wannan magana, ga shekaru kusan shekara 90 gashi an mishi rasuwa, sannan mu ce mishi ga wannan magana mu zo ita, za mu ta mishi da hankali. Sai na ce musu tun da yaran nan gaba ɗaya an san su wanda suke kewayenta, bari a kira muku duka yaran nan gaba ɗaya ku zo ku ɗauka sample ɗinsu. Aka kira yaran nan gabaki ɗaya, suka ɗauki sample ɗinsu su duka gabaki ɗaya suka tafi ba tare da mai martaba ba sani ba. Saboda haka bayan wannan abu ya faru, bayan kwana 2 suka aiko mana da result na cewa wa'annan waɗanda aka ɗauka sample ɗinsu an samu mutum 2 result ɗinsu was positive. Muka ce to su zo su ɗauke su killace, suka ce to a yi haƙuri saboda Katsina isolation center ɗinsu saura gado ɗaya ba masu inda su ajiye su, mu ba su wuri a cikin gidan sarki da Allah su killace yaran nan kafin su gama gyara sabon wurin da suke buɗewa inda su yi isolation wa'annan yaran. Kuma haka aka yi, muka zo da su, mai mataba sarki to a duba duk inda suke so a basu. Aka duba wani gida suka ce yayi, muka suka ce nan yayi, inda dawaki suke ba mai shiga wurin, wani gida ne aka ware aka saka musu wa'annan yaran guda 2. Ni da kai nake tambayar likitan, ce doctor, na ce wannan baiwa Allah ba ta yi mu'amala da wancan likitan da ya rasu ba, sannan wa'anda suka yi mu'amala da shi an yi testing ɗinsu, result ɗinsu was negative, kuma ita ba ta fita. So na yi mamakin yadda aka ce wa'annan yaran an same su da ciwo. Sannan kuma abinda nake so in ka tabbatar maka da likita, ita kanta mahaifiyata ta rasu, akwai Hajiya Hafsatu, ita ke kula da ita kullum, ita ke kwana da ita ke bata abinci ta ci, ita ke mata komai. An yi mata test, result ɗinta was negative. Akwai yarinya Ummi wadda kullum tana tare da mamana, kullum tana tare da ita, an mata test, result ɗinta was negative. Da kuma waɗanda suka kusanci da ita sosai mata, duka result ɗinsu was negative. Har waɗanda suka mata wanka da wanda wankan gawa da sauransu, duka result ɗinsu was negative. Akwai wanda suke tare kullum result ɗinsu duka gaba ɗaya musu test was negative. Sun ce to shi yanzu kamar wannan yaron kaga namiji ne, saurayi ne, shi ba ma yanda za a yi je taɓa jikin mahaifiyata, kaga ita mace ce, shi namiji ne kuma saurayi ne, ba ma zai je kusa da ita ba, don abin da suke tsakanin su yaro ne na gida amma bakin shi daga nesa ya magana, ba zai zo jikin mahaifiyata ba ko ya kama jikinta ko ya taɓa ta. Amma shi an same shi da positive. Sai likita ya ce man gaskiya to wannan ya nuna mana, da kanshi likitan ya ce ya nuna cewa wannan baiwa Allah ba wannan ciwon ne kashe ta ba. Saboda haka waɗannan yaran ta iya yiwuwa daga waje suka je suka yi contactin wannan cutar, tsakaninsu suke da ita tsakaninsu, amma duk waɗanda suke kusa da mahaifiyata sosai ba su da wannan ciwon. To saboda haka a nan wajen babu dalilin da zai sa a ce mai martaba sarki ya hana a ɗauka samfur ɗin wani ko a auna wani. Saboda haka mun ba su duk haɗin kan da sa'a da an ɗauka samples an auna. Suna alakanta rasuwa da aka yi a Daura ta kusan mutum 4 da nan gida.
yaron daura ya rasu, yaron daura su je su tambayi iyalin shi, gwamnati ta bincike tambayi iyalin shi. Rabon da yari ya zo gidan sarkin daura yau, ni na kai shekara 2 rabon da in gan shi, yaro ba shi da lafiya. Akwai wani malami da yake wa'azi, wani Umaru Sanda, an ce ya rasu, ana tunanin kama da alaka nan gidan, wannan malamin ko gidan sarki bai shigo ba. Akwai madauci wanda ya rasu, ana tunanin yana alaka na gidan, madauci ya sarauta a kan shi ta sarki, amma madauci bai da lafiya, su je su tambayi iyalin shi, madauci bai zuwa gidan sarki, bai da lafiya. Rabon da muga madauci mun fi shekara 1, ba ma ganin shi yana gida a kwance. Akwai wanda ya rasu Tasi'u Kaura, shine mutum da shi ma ranar zaman makoki kadai na gan shi, ya zo zaman makoki, shi ma ya sa face mask da kwakwan da komai, ya zo wurin ya zama makokin shi, ita zai shi gama ya kwatan daga lokacin bai ƙara zuwa gidan sarki ba. Saboda haka wa'annan rashe-rashe da ake yi, ake alakanta su da nan gidan, mutane ba su yi mana adalci ba. Daga lokacin da Dr. Aliyu ya rasu, yau tsawon wata 1, mutanen da suke cikin gidan sarki kamar mai martaba sarki shekarar shi kusan 90, da mutanen da suke cikin gidan sarki da mu dinnan gaba ɗayan mu, ya kamata a ce yanzu muna asibiti ko kuma muna lahira. Sannan daga lokacin da mahaifiyata rasu, yau sati 2 da rasuwar mahaifiyata, kaga idan ma wannan ciwon shine ya kashe mahaifiyata, ba ranar da ya kama ta a ranar ya kashe ta ba, watakila ta yi sati 2 ko sati 1 da ciwon a jikinta, wanda in ka ƙara sati 2 ta ne rasuwa, kusan sati 3 ko wata 1 yanzu kenan. Ya kamata daga lokacin a ce gawawwakin daga gidan sarki ake fidda su, ba a duk mutanen da ke wajen gari suna rasuwa wanda ba su shigo gidan sarki suke ba. Mutanen da ke cikin gidan sarki dukan mu muna cikin koshin lafiyar mu kalau. Wannan ciwo na zamani gaskiya ne, ko muna kira ga al'umma su ba da haɗin kai, su fahimci cewa annoba Allah yana saukar da ita ne ga al'ummar shi don yi musu wa'azi akan suna aikata wani abu wanda ba daidai ba. Saboda haka Allah yana saukar da annoba dan ta zama wa'azi gare mu, mutuwa mu koma ga Allah mu istighfari, sai Allah ya yi mana. Saboda haka idan Allah ya saukar da ciwo ko annoba sai ka karyata wannan ciwon, to babu shakka ka karyata maganar da ka karyata hukuncin da Allah yake nan, wanda kuskure ne a addini. Saboda haka annoba gaskiya ce, wannan ciwo gaskiya ne, muna fatan Allah ya yi. Idan wannan ciwo yana jikinmu, Allah ka yaye mana, idan ba mu da shi Allah ka tsare mu da kamuwa da shi. Amma magana da ake ta sarki ya hana a ɗauka samfur ɗin wani ko wani abu, wannan magana ba gaskiya bace ba. Duk wanda ke gidan sarki, ko yau NCDC sun zo gidan nan za su ɗauka samfur, sarki ya ce ku zo ku fara ɗaukar nawa sannan ku zagaya ku ɗauki na duka iyalina. Abin da suka yi kenan, sun ɗauka samfur ɗin sarki, sun ɗauka samfur ɗin mu, sun ɗauka samfur ɗin duk wanda ke iyalin mai martaba sarki. To amma ana zagayawa suna faɗin maganganu waɗanda bai kamata ba, wanda su kawo rudani a tsakanin al'umma. To duk wanda ke irin wannan abu ya sani cewa Allah baya barin zalunci, kuma dukkan abin da ka shuka shi zaka girba. In ka shuka alkhairi zaka girbe shi, in ka shuka sharri shi zaka girba. Tsakaninmu da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha akwai kyakkyawar fahimta, akwai biyayya tsakaninmu da su, kuma wannan abubuwa da gwamnati suke yi soyayya ce gare mu. Duk mutumin da aka zo aka ce yau baka da lafiya, an zo a ɗauke ka a auna ka, a ga me ke damun ka, a baka magani, babu soyayya da tafi wannan. Kuma muna godiya kwarai da gaske, don duk lokacin da aka ce wannan ciwo, idan aka ce a yau akwai inda ake private hospital, inda ake zuwa ake biyan kuɗi ka je a auna ka, wallahi dukkan mu za mu kai kanmu a auna mu, a duba lafiyar mu. In kana lafiya kalau, hankalinka ya kwanta, ka ci abinci hankalin kwanci. In baka da lafiya, a baka magani ka sha, ba wani abu bane ba. Baka iya dora maka kanka ciwo, baka iya yi maka kanka ciwo. Allah shi ke da komai, kuma duk inda kake Allah zai dora maka, zai dora maka. Baka da dubara, baka iya ma Allah dubara. Duk inda kake Allah zai dora maka, zai dora maka. Saboda haka ina kira ga al'umma da mu ci gaba da ba gwamnati goyon baya, musamman akan sha'anin zama da ake so kowa zauna a gida, da idan an samu suspected cases ana so a ɗauki awo, mutane su gane cewa wannan ciwon ba mutuwa bane ba. Idan an zo an ɗauki sample ɗinka an auna ka, idan kana da wannan ciwon an taimake ka, za a maka magani tun daga lokacin da ciwon bai fi karfin jikinka ba. Idan baka da wannan ciwon, an ɗauka samples ɗinka an gaya maka, hankalinka zai kwanta, za ka kiyaye. Saboda haka gwamnati tana iyakacin kokarinta, muna kira ga al'umma a ci gaba da ba gwamnati haɗin kai, sannan a ci gaba da bin kiyaye dokokin da aka bada na zaman gida da wanke hannu sauran abubuwa. Sannan kuma muna ƙara kira ga mutane, musamman babban aikin da ke kanmu shine mu koma ga Allah mu istighfari. Wannan masifa, wannan annoba Allah ya yi mana ita.
dukkan wanda suka kamu da wannan ciwon ya Allah ka ba su lafiya, waɗanda ba su kamu da wannan ciwon ba Allah ka tsare su da ma musulmi a duk inda suke a ko'ina. Waɗanda suke ɗaukar sharri a cikin wannan lokaci suke yaɗawa, ina mai ba su shawara, ina mai musu nasiha da Allah su daina yin yaɗa abin da yake ba na alkhairi ba, su daina yaɗa sharri, su kalli duniya da halin da ake ciki, ka san abin da guzurin da kake da kanka a gobe alkiyama. Irin wannan halin da muke ciki kamata yanzu kowa ya koma ga Allah, abubuwan da mutane suke na rashin daidai su koma ga Allah, su kiyayi abubuwan da za su je su hallaka su, dan duk abin da kai ka sani zai dawo gare ka, zai dawo kan iyalinka. Saboda haka a madadin mai martaba sarki da mu duka iyalan mai martaba muna godiya ga al'umma baki daya da soyayya da goyon baya da ake gaya mana, kuma muna masu tabbatar muku da cewa tsakaninmu da gwamnati akwai kyakkyawar fahimta, akwai kyakkyawar alaka, akwai kauna, akwai soyayya ce ma ta sa suke son su ga sun zo sun duba waɗanda ba su da lafiya a ciki, sun duba sun yi assessment ɗinsu, sun ba su magani saboda sun yi amfani da information da aka ba su. Muna kira ga al'umma a samu kyakkyawar fahimta, a ci gaba da goyon baya. Allah ubangiji saka da alkhairi, Allah ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.